malamai duk sun ƙididdige wannan a matsayin sadaka jariya. Sannan dubi hadisin mataccen da ta shiga rijiya ta sha ruwa ta fito ta ga kare na cin ƙasa saboda kishirwa, ta koma ta ɗibo ruwa a takalminta ta bashi, karuwa ce, Allah ya gafarta mata. Shi kuma kare ne, ka dubi dukansu 'yan banza ne, dukansu karuwa kare, amma sai Allah bai kalle ta a karuwa ba, Allah bai kalle shi a kare ba, sai ya kalle ta a mai jin kai, sai ya kalli kare a mai bukatar ta taimako. Da Allah ya dube su ta haka sai ya gafarta mata. Kun fahimci adalcin Allah? Wato karuwa ce, da sai Allah ya ce karuwa banza karuwa wofi, wannan ma da kika yi laifi ne inda baki tuba daga karuwancinki ba, amma sai Allah ya dube ta a'a mai jin kai ce yanzu. To annabi ya ba da labarin karuwa ce don ka gane falalar aikin alheri. Ko kai mutumin banza ne ana kiranka ka bar halin banzar, to amma notwithstanding baka bar halin banzan ba, kada kuma wannan ya hana ka yin aikin alheri. Kar ka dauka kai dan iska ne, ka ji an ce hayya ala sala hayya ala sala, ka ce ustaz a lokacin sallah ya ku tashi ku tafi. Kai kwantin da ka dauka kai dan iska ne, a'a kai ma tashi ka taho sallah. Wancan kuma iskancin kana nan kana kokari kana fatan Allah ya shiryar da kai, Allah ya taimaka. Ku yi hakuri jama'a, yana daga uzurin da zan bayar. Duk asabar lahdi dinnan za mu rinka tsayawa a lokacin da muka abin nan, dan yanzu dinnan jama'a ina da lacca karfe 10:02. Subhanakallahumma